mutanen da kuka gani a sama daga yankin manumfashi ne, 'yan sa kai ne na yankin manumfashi, wanda gari ne wanda kwanaki can aka yi hari in bindiga suka kone wani masallaci, aka kakkashe mutane, aka kona su da ransu suna sallah, abubuwan bai yi daɗi ba. To yanzu 'yan bindiga sun dawo wannan yankin, suna bi gari gari, suna kwashe mutane, suna kashe mutane, suna cin zarafinsu. Muna kira gwamnatin jihar Katsina, muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da hankali akan wannan yankin don a sama musu sauƙi. Wato abubuwan nan yana ƙara ta'azzara, yana ƙara yawa, abin babu daɗi kwata-kwata. A zo da garinka, asalinka, komai naka a kashe yan uwanka, a kwashe wasu, a kori garin, a kona garin, ya yi muni. 'Yan sa kai na bi gari gari suna bin wa'innan 'yan bindigan ma, amma abubuwan yana ƙara yawa. Don Allah a mai da hankali a taimaki wa'innan mutanen na manumfashi. Ku following, ku liking, ku sharing wannan page na Facebook Mamu Yusuf Bamalli. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wani abu da ya burge ni, da na ji daɗi ne, farin ciki. Wato ƙasar Amurka ta ƙara wasu ƙasashe 5 daga cikin ƙasashen da aka hana shiga Amurka, sannan kuma an matse ko an tamuƙe batun shiga Amurka daga wasu ƙasashe ciki har da Najeriya. Ni ba na fatan zuwa Amurka, ba na mafarkin zuwa Amurka, har in mutu ba na buƙatan zuwa Amurka, bi cikin tsari na. Wa'inda suka fi son zuwa Amurka daman mutanen kudu ne, wanda suke ta hankoro a kawo ma Najeriya hari. To yanzu Amurkan da suke ƙoƙarin ta kawo ma Najeriya hari, ta wulaƙanta mu, a wulaƙanta musulmi, a wulaƙanta mutanen arewa, musulmin ma da kiristocin na arewa, da duk ba su gane abin da mutanen kudu maso gabas 'yan IPOB suke ta kulle ba. Shi yasa aka kawo batun middle belt, aka kawo batun kasan kristocin arewa, aka kawo batun waye amma wasu kristocin arewa sun fahimta muna tare da su da sauran musulmai, da wa'inda aka sa a yi ta rarraba batun Hausa, Fulani, Kanuri, a yi ta kawo batun ƙabilanci da batun addini, duk mun ce a ba mu tare da wannan. To yanzu an ce za a tamike batun shiga Amurka daga mutanen Najeriya. Ku da kuke ta wannan hankoran kuma ku ya shafa. Trump, ka burge ni, na ji daɗi, na gode ma, Allah ya ƙara tsawon kwana, amma ba a wannan yanayin da ake bukata ba. Na ji daɗin haka. Ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Watan Najeriya tana shirin karɓar jiragen yaƙi guda 24 da ƙasan Italy mai ƙiran M346. Wannan jiragen an kulle yarjejeniyarsu ne tun a shekarar 2023, watan 2023 kenan. Najeriya ta kulle wannan yarjejeniyar tsakaninta da wani kamfani da yake kira kayan yaƙi a ƙasan Italy, wanda dai a yanzu haka Najeriya tana shirin karɓan wa'annan jiragen da ƙasan Italy. Wannan shine cinikayya mai girma da aka yi shi gaba ɗaya a West Africa kenan na wa'annan jiragen yaƙin, wanda cinikayyan nan ya kai kimanin euro biliyan 1.200,000,000. Iya cinikayyan kenan, nauyin cinikayyan nan kenan. Wannan ba ƙaramin kuɗi ya laƙume ba. Amma Najeriya mun jinjina ma ƙasar Najeriya na wannan kayan yaƙi da ta siya, wanda yanzu dai zamani na tafiya ne da duk ƙasar da bata da ƙarfi akan iya murƙushe ta. Duk ƙasar da bata tsaya ta gina kanta da kayan yaƙi ba, 'yan ta'adda za su ci ta da yaƙi. Sakamakon 'yan ta'addan nan suna amfani da wasu abubuwa, wasu makamai na technology, wanda ya yi daidai da a lokacin da Najeriya take buƙatan wa'annan jiragen kenan, kuma za a karɓo su har guda 24 fa. Jiragen yaƙi guda 24 ake magana fa, wanda duk girman ƙasan da aka ce an taɓa mata jirgi guda 24, haba ayan girgiza ta yi. Jirgin yaƙi fa ita ke duk tsadan su. To Najeriya da yanzu haka za ta siyo 24 a lokaci ɗaya. Ba kwara ɗaya ba fa, ba kwara biyu ba, ba kwara biyar ba, guda 24. Wannan babban nasara ne ga ƙasar Najeriya, kuma muna fatan alkhairi ga wannan cinikayya da aka yi. Allah ya ƙaro so mana da su ƙasar mu lafiya, mu ƙara da gurguzan 'yan ta'adda da su.